Shugaban ƙasar Najeriya ya ce za a daina ansar tsofaffin kuɗaɗe daga 200-500 naira dubu nan da ƙarshen wata mai zuwa. Wallahi karyanka kafin. Haka ma shugaban ƙasar Najeriya ya ce sagiran au kabiran za a ba kowane ɗan Najeriya naira miliyan ɗaya domin su fara rage raɗaɗin talaucin da suke ciki. Saboda haka gwamnati ta yi sanin tasa hannu za ta ba wa kowane ɗan Najeriya wa'annan kuɗaɗe nan da ƙarshen wata mai kamawa. Gwamnati ta ce a faɗa muku za ta share muku hawayenku na tsawon shekara 8 da suka wuce. Allah ya sa. Amin. Ni ma fa ba da gaske nake ba, mafarki ne nayi kawai wai hakan ta faru. Ba da gaske nake ba, ni ma mafarki ne nayi kawai hakan ta faru. Banza sha. To duk ba wannan ba, sako daga gwamnatin sama, ma'ana gwamnatin APC ta ce ku zaɓe ta a 2023 za ta mayar da Najeriya tamkar ƙasar London. Haka ma ita ma gwamnatin PDP ta yi alƙawarin idan kun zaɓe ta a 2023 za ta yi muku famfon madara birni da ƙauye a faɗin Najeriya. Ita ma jam'iyyar Peter Obi ta ce ku zaɓe ta a 2023 ta yi alƙawarin za ta yi muku rufin kwano a faɗin Najeriya saboda tsananin zafin ranar da ake fama da shi a Najeriya. Ita ma jam'iyyar NNPP ta yi alƙawarin idan kun zaɓe ta a 2023 za ta saya wa kowane ɗan Najeriya fuka-fukai su rika tashi sama tamkar tsuntsaye. Haka ma jam'iyyar APC tana alfaharin cewa ta fi kowace jam'iyya yawan jama'a a faɗin Najeriya. Fankance ba kilishi take ba. To shawara ga 'yan Najeriya, ku zaɓi jam'iyyar APC ko kuma PDP. Ba zai yiwu ba. To ku zaɓi Peter Obi ko kuma NNPP. Ba zai yiwu ba. Kuka ce me? Ba zai yiwu ba. Shawara ga 'yan Najeriya, mu haɗa kai mu zaɓi tsintsiya. Tsintsiya? Mana, to ba gara mu zaɓi tsintsiya ba, mu dinga shara? Mu share uwarka?